Hai. Gaskiya hajiya ta taimaka min. Ni iri wannan yana da gashi a cikin TV. Kai, yau zan kure daɗi. Daɗi dai. Baba. Kai. To, ya kuma kake rufe? Don me? Sai da kuka ga zai sha daɗi. Kyan baki shiki. Kun taho. Amma da mutunci. Rashin mutunci me? Wallahi baka da mutunci. Abun da rabon da in gashi ni. Don me? Baki ne iri na kai fari ne. A'a ni din ma ai kawai dai gashi nan kar ka jin wa kai dole malaka karai na mi hankali. Shanye. Sha. Aji ake fa da bani barka da sallah da bani. Ku yi alwala. Ku yi alwala ku sallahu. Ni kam daɗi na za sha. Mutane da sun samu gaban su kawai. Haji ake ta bani barka da sallah kuma kai dan baki shi ka yawan sai dole sai an baka. Hakurin maka ne baka ba. Maka ne baka. Ba za ka sha ba kai dan baki shiki. What? Kai. Jaurow. Ko in shanye. Jaurow. Me haka? Arada Allah ni shoki na keji. Wa shi ke aishi na. Ka gani? Jaurow. Wani ne shokin duba mu ko wuta ta rike. Arada Allah ni shoki na keji har shi ke aishi na. What?